wallahi ina faɗa ma Alinu ya wato wai sun nan sandan jiya taka Alinu ya tin wallahi ina gama ya fi shi wannan yaushe ya shiga kaniyo kai dalla sandan jiya fi ma Alinu ana ce ma ana ma magana kin ne fa ha to sandan da shi bene kaga ne sandan da inde gun rawa ne wannan biri ne rawa inde rawa Allah biri ba ya kace sandan jiya ya fi Alinu ya tin ƙarya ne wallahi ya fi sandan jafi ƙarya ne kaji wallahi ya fi ƙarya ne to kun ga sandan ja kun ga Alinu tsintsiya ne madaurin su da Sani Danja da Alinu baka isa kai ka raba su ba saboda haka ma kama daina wani hayaniya to ba jaki bane shi kansu haɗe kai kuma ka zo ka raba kanka saboda kai dai jaki ya wuce da Allah da ka zo ya hakuri da Allah wannan duk ya wuce mun fa Sani Danja fa ina yin shi okay a ni na fahimta yanzu ka ce su suna can suna kwasan kuɗi mu ne kawai muke nan muke ta wannan ha to ai wani shikenan mun fahimci juna shikenan an wuce yawa na gode a wannan ai duka muna yin su ai normal ne ai